Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai maza da mata, kamar yadda kuka sani wannan tasha tamu mai albarka da ta saba kawo muku sababbin asararai. To a yau ma wannan tasha tamu ta yi yunƙurin kawo muku wani babban laƙani, babban sirri mujarrabi wanda an jarraba shi ya inganta. To ‘yan uwa, idan wannan ne farkon shigowarka tashar nan mai suna Taskar Asararu, kawai kai dai ka yi subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin cin gajiyar manya-manyan asararai da wannan tasha ta tanadar za ta ɗora muku a duk lokacin da ta kawo. To ‘yan uwa, kamar yadda kake ganin wannan sirri ga shi nan, ga wani hatimi da wata aya a saman shi. To da farko wannan shi sirri ne na neman biyan buƙata. Asiri ne na neman biyan buƙata a wajen Ubangiji Subhanahu wa ta'ala insha Allahu, kowace irin buƙata kake da ita. So da farko idan kana da kowace irin buƙata ce za ka samu yashinka na sayi. Za ka ga akwai yashi na sayi fari, to sai ka ɗebo wannan yashin. Idan kuma kana ganin kamar yashin zai ma wuya, to hanya biyu ce. Ana iya rubuta shi a farar takarda sai ka ɗaura a kan carbi, sannan sai ka durfafi wannan aikin. To bara mu yi bayani a kan yashi ɗin. Idan ka samu wannan yashi ka zuba shi a ɗakinka waje mai tsarki, sai ka zana wannan hatimi kamar yadda kuke ganin shi a kan wannan yashin. Idan ka zana shi a kan wannan yashi, za ka duba akwai tsakiya da aka rubuta Allahu, ƙasa Jibrilu, to a tsakiya ga shi nan an rubuta Muradi. To abin da ake nufi a tsakiyar ce ka rubuta tsakiyar Allahu da Jibrilun nan, to tsakiyar sai ka rubuta buƙatarka. Kuɗi ne, a'a harkokinka ne suka toshe, suka dagule, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to sai ka rubuta harkokin naka, sai ka rubuta kasuwancinka da sunan abin da kake haka a tsakiya da shi ne muradinka. Idan kuma wata buƙata kake da ita ta daban, ko ta aure ce ko kuma ta harkar tafiya ce da shauransu dai, kai duk ma dai buƙatarka a ciki sai ka rubuta. Amma wani mutum ne kake son cin nasara a kansa ko kake so ka mallake shi, to sai ka rubuta sunansa. To idan ka rubuta sunansa kamar yadda yana a tsakiyar muradin nan, to sai ka zo ka samu ka yi alwala. Idan ka yi alwala sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. Bayan ka yi sallar nafila raka'a biyu, sai ka zo ka sanya wannan ƙasar da wannan hatimin a gabanka. Ka nemi dardumarka sai ka zauna. Idan ka zauna, to akwai wannan ayar da kake gani, fastajaba lahu rabbahu, ga ta nan ƙafa 7,000 ita ce ake yin wuridinta. Za ka yi ta yi fastajaba lahu rabbahu, to ita ƙafa 7,000 ake yi. To idan ka yi wuridinta, ana so dukkan inda ka zo kan 1,000, cikin carbi ɗaya kenan, maybe carbin za ka samu mai 1,000. To amma dai ba mai 1,000 ba ne, ka dai dinga lissafi dukkan 1,000. Za ka ce Allahumma aqdi hajati wa hiya kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza, ta faɗar dai buƙatun naka. Allahumma aqdi hajati, to sai ka faɗi buƙatar taka, ko da Hausa ne sai ka faɗa akan kaza da kaza da kaza da kaza, ko wane kaza ko kaza kaza kaza, ko wace irin buƙata ce da kai sai ka rubuta, sai ka faɗe ta. To insha Allahu, kamar yadda kuke gani, in dai ka yi haka buƙatar ka za ta biya. Kuma kamar yadda kuka ji wannan sirri, ka aikata shi kwana 3. In kai yau ka maimaita shi gobe, ka maimaita shi jibi. To in Allah ya yarda dukkan buƙatar da ka sa gaba, ko da mallakar wani ne ko wata, ko wani biyan buƙata da kake da shi na harkar nema, kasuwanci da dukkan shauran buƙata da ɗan adam yake da ita yake nema, Allah ya yi masa laɗafi, ya yi masa ƙabuli a ciki. To insha Allahu ka rubuta wannan aiki ka yi shi, to in Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata. Da kuma kun san sai ka samu in ka haɗa aikinka kamar yau, in kai gobe da safe abin da Allah ya hore maka, ƙuli, ƙosai da shauransu, waina, sai ka samu ɗaya daga ciki, duk abin da ka samu sai ka ɗan samu yara ƙanana haka sai ka raba musu sadaka. To insha Allahu za ka samu biyan buƙata sosai. Kuma kamar yadda muka yi muku bayani a baya cewar bayan idan baka samu wannan yashi ba, za ka iya rubuta wannan aya, wannan hatimi a jikin carbinka ka rataye.
To shi ma dai hakan za ka yi bayan ka rataye shi a jikin carbin. Za ka yi wannan alwala ka yi wannan sallah raka'a 2 ta nafila. Sannan kuma sai ka zo ka darfafi wannan wuridin shi ma fastajaba lahu rabbuhu. Shi ma gashi nan kamar yadda ka gani in ka rubuta hakan dai za ka yi. To sai ka yi wannan wuridi ƙafa 7,000 dukkan 1000 ɗin shi ma za ka karanta wannan aya Allahumma qadhi hajati. To sai ka faɗi buƙatar ka wahiya kaza wa kaza wa kaza. Sai ka faɗi buƙatar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya mana jagora, ya mana laɗafi 'yan uwa. A jarraba wannan sirri ne ingantacce, sirri ne wanda muka zaƙulo muku shi a kundi mai matuƙar tarin albarka. A jarraba aiki ne sahihu kuma mujarrabun in sha Allahu za ku yi dariya sosai. Mu dai buƙatar mu da ku shi ne wannan tasha tamu ku yi mata subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ku ci gajiyar shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana jagora kuma Allah ya biya wa kowa buƙatunsu.